yana bukatar mai hamuwai da mu kake wallahi wannan irin da ya zo yan yau su ai shine abin da ka yi na ka gane amma fa ya ce ya gano Allah ya tsare wallahi tallahi wallahi na ji dadin sablan nan zak ango wallahi ba Abdul Jilla ana yi ba kai to ya fice ai yanzu ce ba ta take kalla keke